Assalamu alaikum ‘yan uwa masu ji da kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri ko program namu da muke gabatarwa mai suna a waiwaye matasa. Hallau dai kamar yadda muka saba tattaunawa ni da ɗan uwa abokin adawa wato ƙaura na Madina Kafi Gambugadi daga ɓangaren APC, sai ni kuma daga ɓangaren PDP kamar yadda muke tattaunawa muna ƙara faɗin abin da ke cikin ramu domin ƙara wayar da kan al'ummar mu da kuma sanin ɓangaren da ke yi don al'umma wato ɓangaren muke na PDP. To yau za mu tattauna ne akan abin da ya ƙunshi yanayin da muke ciki a yanzu, wanda ƙaura ya kira ni ya ta kalakatai ɗiba wando ta waya wai cewa mu jam'iyyar PDP jihar Zamfara ɓangaren mai girma gwamna da Tadola Lawal Dare cewa ya faɗi ra'ayin bakin cewa wasu yanayoyi daban-daban ya shahe lokacinmu ne kuma silanmu ne kaza da sauransu. Na ce ka zo mu ƙara baje ta ga faifai gaban al'umma su ci gaba da zama alƙalai a tsakanina da kai, saboda dai na tabbatar ban kaura hujja yan APC hujja kuma gaskiya hujja yan PDP. Saboda haka kafin mu fara shiga cikin wannan tattaunawa yau na tabbatar za ta yi zafi sosai. Idan ka kalla ka tura dan uwanka ya kalla. Kamin mu shiga cikin shirin namu, akwai waɗanda suka ta muna complaining, wasu sun muna DM ta Facebook, wasu sun muna messenger ta Facebook, sun muna DM ta TikTok, wasu ma sun kira waya a kashi na farko ɗinmu da ya fita da na biyu. To suna complaining cewa suna buƙatar a gayyace su, wasu kuma suna cewa me yasa ba mu gayyata wasu sai emu ke yi. Kofa buɗe take, duk wani wanda yake so a gayyace shi a wannan zaure namu ɓangaren APC ko PDP zai zo muna bakunta, za mu gayyace shi kuma za mu yi tattaunawa mai kyau a tare da shi, ko kuma wanda yake ganin gazawar bayani ɓangaren ƙaura, wani ɗan APC ko kuma wani ɗan PDP mai ganin gazawar bayani ta ɓangare na, idan muka yi bako ɗan PDP zan zama mai gabatarwa, idan muka yi ɗan APC ƙaura ya zama mai gabatarwa. To ƙaura, ina jin ka kamar yadda muka fara tattaunawa da kai, to al'umma ko in ce alƙalan wannan zaure namu suna sauraren ka. Masha Allah. Assalamu alaikum, ni tambaya ce gare ni yau ga ainihin Babangida S. Naira, kasancewa zaben da ya gabata na risku da kun kai rescue ceto. Muna jin ka tsohon SA mai girma tsohon SA, kun san tsohon special assistant ne na tsohon gwamna, tsohon SA ne mun kora su. Muna jin ka. To ni ma zan so yadda ka kira ni a tsohon SA ya kamata a ce kai ma na kira ka ko da tsohon dan kallon sabon dan kallon titi ne, duk da baka cike kai hakuri har yanzu ba su san kana yi ba. Wai in tambaye ka S. Naira, ina jin ka. Shin wai PDP jihar Zamfara, shin ainihi mai daraja gwamna ɗaya sun ka zaɓa, ko ko cikin zaɓen da sun kai akwai sauran wasu kujeri da sun ka zaɓa, kamar a ce irin sanatoci, 'yan majalisu da sauransu? To, mun zaɓi sanatoci, mun zaɓi 'yan majalisar tarayya, mun zaɓi 'yan majalisar jiha, ai su ne. Ƙwarai ku. Yawwa. To, me yasa dukkanin wannan zaɓe da aka yi mutanen gada al'umma suka zo suka ba da lokacinsu, dukiyarsu, tunaninsu, suka tsare, suka kasa, suka raka a ce yau tsawon wata ɗaya wata 11 cikon na 12 shekara guda a ce hayyo mutanen ga sun kasa juyo ma al'umman nan su yi musu wani abun hoɓɓasa sai 'yan kaɗan daga cikinsu kawai. To koko shin su mutane ba su da haƙƙi ga kansu ne, musamman ma yan ka duba irin abun da ka kai komo irin Zamfara Central. To ina zuwa irin Zamfara Central malam tsaya, wato ƙaura, na'am, ina jin kamar ko baka zaune cikin jihar Zamfara ne, ko kuma ina jin baka bibiyar hamdala da sanya albarka da kuma farin cikin da al'ummar jihar Zamfara suke yi ƙarƙashin adalan mutanen da suka zaɓa ƙarƙashin tutan jam'iyyar PDP. Shi yasa hake wannan maganar, saboda ku kun riga kun kulla idanunku daga ganin duk wani aikin alhairi da mai girma gwamna ko kuma sauran zaɓaɓɓun al'ummar da aka zaɓa cikin wannan jam'iyya tamu. Ba ku ganin alherin sai dai tono ɓaraka ko kuma kuskuren da aka samu kuna yaɗawa. Amma da kana bibiyar mikawara ba ga mutane zaɓaɓɓun waɗanda aka zaɓa
da ma waɗanda ba a zaɓa ba, waɗanda suke tare da gwamnati, ma'ana kabinet ɗinta da ma waɗanda su ba zaɓen su an kai ba kuma ba kabinet ba ne, suna iya ƙoƙarin su wurin ƙoƙarin yayi ma mutane kunci da taimakon mutane da kawo sassauci a cikin. To ba sai kayan nisa ba ga yama al'umma wa'annan wakilan me sun kai ma al'umma da sun kai. Alhamdulillah yanzu za ka ga 'yan majalisunmu, ɗan majalisa ne za ka ga ya tara mutane gidan shi ko ofis yana ba wa mutane taimako. Za ka ga mata ga kusan kashi 70 na mutanen 'yan jam'iyyar APC ne, duba da bala'i da tashin hankalin da suke. Da PDP ka jefa mutane a wakilin ku na Zamfara Central tabbas mun ga yayi rabon abinci tiya guda an yi packaging dinta cikin buhu har an zo ana dagawa. A ce irin kana wakili mai wakilta ƙananan hukumomi kwara 4 tsawon wata 11 baka ko gode bale na gode ga al'umma, sai yanzu da lokacin azumi ya kama, kuma ko lokacin azumin da ya kama baka ba su lokacin bukata ba, sai da aka kawo azumi an ka kusa karewa yanzu mun kwashe rabi ma har mun shiga cikin kaso na biyu kan nan haba alaji. Yanzu abin da nika so ka fahimta, bari na san mutane 'yan uwa 'yan jam'iyyar PDP da ma sauran masu kishin jiha suna nan suna diban amsar da ban bada ba har yanzu. Wato abin da kenan za ka ga 'yan majalisu suna rarraba abinci, suna bin mutane da abincin ma suna taimakon su saboda yaya wannan kunci da kuma sauke nauyin da Allah ya rataya a wayansu. Sannan za ka ga wakilanmu na tarayya yanzu rabon da mai fala zai yi duk cikin gwamnatin ku har a wancan zamanin ba a taba mai kishin al'ummar da ya irin rabon da mai fala da ya ba. Wannan karon ma ya yi mai fala ya riga kowa raba kayan abinci. Sannan ne shi sanatan da haka so ka yi sharhi a kan shi, sanata ya raba abinci wanda sabanin sanatan ku na wancan lokacin. In ka duba yanzu abin da na so in ƙara lura sheka, yanzu matan mai girma gwamna tun kayan a fara rabon ma abincin gwamnati. Ya ga ka sauka ga inda muke diba. Yanzu dan majalisa mai wakilta kananan hukumomi guda 2 da kace ya rabon abinci. Shi dai an ka zaba, shi dai PDP ta zaba. Sannan bari in gaya maka, wanda an ka zaba ya tara yanki ne, bari in gaya ma yankin shi ba. Bari in gaya ma. Kansilan mu na zamanin Matawalle. Kansila ko kwamishinan mu. Kwamishina guda ma cikin kwamishinonin Matawalle, kwamishina wanga kwamishina na ma'aikata kwara guda. Ina jin ka. Abubuwan da ya yi duk a haɗa 'yan majalisun ku tun daga sanatocin ku har 'yan wakilan tarayyar ku har na za ku, kwamishina guda na Matawalle abun da ya yi duk gaba ɗaya haɗe ba su yi shi ba. Kuma sannan bari in gaya maka, in kai yi maganar rabo na jinƙan al'umma, kai ka sani tun daga shi shugaban rescue, shugaban ceto, happulo member, ya an ka ɗauko mutum guda na Matawalle, mutum guda daga cikin mutane sun hidubu an ka ɗauko mutum guda, kwamishina guda, duk aikin da ya yi duk ya roshi ayyukan wa'yan mutanen gabaki ɗaya. Ƙaura, kakkamance, sakacin hoda gwamnatin ku ta yi da kuma bawa duk wani cabinet da elected person dama su ci gaba da cin karensu ba babbaka ba tare da bin tsarin doka da tsarin mulki na jihar Zamfara ba, yasa sun ka je sun ka ci gaba da taya gwamnatin ku dagula kowane sashi na jihar Zamfara. A taimaki al'umma, a ba al'umma dama su ji daɗi, a rage masu fatara da talauci da su samu ayyukan yi, shine abin da kaka cewa an yi sakaci. Ku kuma wannan sakacin da kun ka zo kun ka rike kun ka samu bayan dagulawar, saboda mu yanzu nan akwai waɗanda da yawa har yanzu al'umma aka wadata ana rage masu raɗaɗi, amma ba wanda ya damu. Amma yanzu kai nan ka hito kana bidiyo za ka yadda ƙwallon mangoro ka huta da ƙuda, za ka yi mi saboda mutanen nan sun kasa taimakon ka. Dan yan da an kama wancan lokacin. A bari in gaya maka. Wannan magana da za ka ɗauko tsakanin harshe da haƙura ma yana samun saɓa. Dan kai hito kai ma ka gaji da ta head. Sannan tsaya ka ji. Dan ba ku samun komi. Bari in gaya maka. Duk ka ji an yi wani abun alheri, jiha ta ansa, to sai ka ci madan APC. Jama'a lokaci na hararan mu. Duk ka ji an yi wani abun alheri, jiha ta ansa. Kashi na gaba. Za ka ci madan APC. Assalamu alaikum. Don haka yan